gafarta min zunubaina dan Zahra wanke laifukana Sajid zartacciyar sabati in cikar yaƙini dan albaiti gaban kushu'i shiru da sauti ko ta ina zamar mani saiti dan abana sharifu sani iso mutuwa ta zam shahada da da wani lamunin ka kar da wuya ta saka na duka zartacciyar buwaya sarki mai karfin sarauta ko ta ina kai ke da aya roƙo na rabu dan hasinu ka bani zartacciyar biyayya da san ma'aiki ka mamaye ni da san ka ko ta ina na juya kar da ka bar na Allah da kaina don ruhin na fushe zakiya ƙara salatin da kai kake yi tun kafin wani ya san dalili ƙara cika ga uban halitta wanda ka bai martaba a koli wanda ka zaɓa ka ce habibu tun kafin taruwar sa'ali rabu ciki sanya albaiti jirgin tsira gidan usuli ka sa sahabbai da auliya yan ahbabu ya alwali la samun jinin batulu sidi sharif fitilar zamani shi ke kira babu boye-boye ruhi tana a samun sukuni Allah da dama salamuninka da kariya dan abul husaini bar mu da shi ba domin mu ba mu kai gaban sayyidil kauni na fara da sallama gare ku ya ahalin martaba da yanci ina daɗa ne yau mallamunin ku bani yakinin nufi da naci fata na dawwamar sabati kukewa duka almahallati ku izini na yabo ga ɗaha dan yarda da nufin kusanci salam ala jami'ar karamci ya misali mai zuwa ya ƙida salam alaika gaskiyar ibada wanda ya wara buna sujuda salam alaika takwan shahada mai sa duk duniya saranda aje a zo ba da lullube ba a ɗau a kai ba da fargaba ba faɗa da bi ba ta raddidi ba a kusa kai ba tuno wuya ba ma'aikata ba cikin zato ba zuwa kawai ba da waiwaye ba da tabbaci ba da lalube ba malam mu dake mu wa rasulu a kaunu kabra bai shi ba mai sansa baya gudun asara inda hakan zai faranta hadi mai sansa ne ke shiga ya kutsa faɗa yake ma a karshe daɗi mai hankali ne cikin halitta a kara fardi zai ɗaura sirdi kalansa daɗi kiransa daɗi yabansa ke sanya rai nishaɗi da bai ga ya sayyadul wujudi guda da ya zarce kullum faɗi kwari faɗa anya abiya da mursalai rayuwa da faɗi waɗansu sun magana da Allah waɗansu Allah ya bai ba daɗi waɗansu Allah ya ba su ruhu waɗansu Allah ya bai da buɗi dakata damuni habibu da shi makaki yake nishaɗi isarsa ne magana da Allah ya gan shi ma bai zamo wuya ba wani ma'aikinmu bai da ikon ya kalli baya ba da waiwaye ba wani yakinsa ba ganima tubansu ma ba yana mene ba ai hankali wa ya gane gaibin da rabu bai so ya bayyana ba mai wata zartacciyar bishara mai rawaniya a gaban tabara mai maganin dukkan larura mai magana Allah ya dora ainihin abin tuciya ga dara ya tambarin Allah
tsara akan mai ta zabar waninsa da bai da gamsasshiyar bishara. Ya mai hannu da ke hannu da Allah ki shingidar ka ya aba nazira. Zuciya ta kibin waninka ko za a kau da duk gaba da sara. Ya ji warin tutiyar ilahu bai ja da kai ke cikin asara. A lafiya gaskiyar sarauta da rabu bai masa kishiya ba. A lafiya a kwalliyar irada kamar ka ba zai yi mai kama ba. A lafiya mai zuwa da zaci wanin ka bai zarce durkuso ba. A lafiya lazimin halitta ya mai rabon ɗaukaka da tuba. A lafiya ya abul wujudi wanin ka bai tsallake wa ɗa ba. Lafiya mai faɗa a ƙiga wanin ka bai tsallake da ko ba. Hakinka ne ke cikin azaba daransa ba zai yi safiya ba. Komai kaso arzikin halitta a aikata bai zabo wuya ba. Da mursali kasuwar bukata ba a fita ba da arziki ba. Da lamari mai tsadar farashi motar halitta ba zai siya ba. Da tanadi mai gadar da 'yanci a inda ba a takaita riba. Wani halarci gadar aminci ba za a tozarta mai da kai ba. Ya shugabana yawan hijabi ba za ya kyale ni in iso ba. Sai na wuce 'yan wasu sanata da waɗansu sabbi da ban zata ba. Da ɗadan sayyada amina ka ce su kyale ni amina ba. Dan sayyadi abdallada a ce na zo ba da tarnaki ba. Ka bani daman zama gabanka dan sayyida kubura da na saiba. Ya hadi dan duka ummatu dan su ma'azam su zainaba. Dan Alayhi da Hassan Husaini dan arzikin da'irar sahaba. Ko da yaushe banda sukuni ban san ta ya zan iso ga kai ba. Yana dan Sidi wasiɗata ka bai shahada akai musaba. Ya mai ganin ko ina da iko kai ke da ikon tsiran asarka. Ya shugaba lafiyar halitta waye ya kauce gani da jinka. Ya mai wuyan ganuwa ga kaunu ka so ka ban tabbata a sanka. Ya ganuwar sansanin ilahu samai da kasai ina kamar ka. Wallahi ya ban da buri da ya wuce tabbata gabanka. Neman ka zai sa na bar iyali ta sani in tsallake walardi. A gayyata ko gurin sana'a cikin ka zan so daɗi da buɗi. Ina baran tabbatar sabati ka so na zam ainihin muridi. Ka ɗeba san zuciya a raina sabgar ka ce za ta bani daɗi. Na so da na yi rayuwa gabanka da san ka ma abin nishaɗi. Ka saita harshe da lamuninka kar ne batu wanda bai da daɗi. Ta ayar jan abin sabati dan jiyali dan shehi jinaidi. Dan shehi na Abdulsalamu albaituri cika muradi. Dan Kake su da Imam Gazali dan samani daɗe ni sirdi. Ya ɗaha dan sheya alfazazi dan shehi tijani shehi fudi. Allah ka ban dawamar sabati ko mai wuya yarda kar na faɗi. So mutuwa ta zan bishara ga masu neman kaya wahidi. So mutuwa ta kara himma ga masu nema su kara sirdi. So mutuwa ta zama dalilin shirya da jama'ar da babu kaidi. Kula bicin sayyidi Hassanu gadar da taiwa Bilalu Dama. Da tambarin Amar bin Yasir abun nufin binu makatuma. A gaida gwarzo mai Sidi Hamza gatan su Zaidu Abul Usama. Gwanin Umar hanzarin Sidiku mai zunnu Haidar Abul Azima. Al'arabi sannu bakuraishe ruwan rabo maganin bala'i. Na rabo farfajiyar buwaya isar ka sabo ko wanne sa'i. Kowa ya samu da kai ya samu ka bani zartacciyar fana'i. Gaban ka ban dawamar makani ka sawa gabbai da rai kushu. Ya mai zuwa inda babu mai mi'iraji da Isra'i.
ya mai isa mai cika sarauta a ran da dukaunu ta yi raja'i sanin ka wane cikin halitta ya mai sani ya tulwa da'i du mai bacci a taya farka mai raba tsira ga kaunu ya zo karka bari ya ayuba da kai ba sahin ma a daɗa ƙara kwazo da shi ake sha maki azaba da shi ake kwalliya manzo da shi ake mamaye halitta da rama ko ina ya fezo da shi ake kaiwa inda za'a a shi ake kokuwa a gurzo idan ana san a burge Allah a ce da kirma maɗa manzo ya taswirar zuwa ga Allah ka so da kai za mu zarta tsara wallahi ƙaunar ka ne a raina da kai nake san zama da hira da kai ake gargadar halitta da kai ake wa alam bishara da gaskiyar sutura ta kwambo har Allah da kai yake gadara dan Allah da karka bar ni ga duniya ta da baibaye ni gashi a tsarin ta ba amana ni kai ne lafiya gare ni kula ne dan Allah magiyata karka bari har ta illata ni ya Muhammadu ka tsarkake ni barna ana haka ya ma'amuni ya dahe dawamar sabati ya dahe dawamar sabati dane ni ka sharifu sani mai sarari mai san beganka ka duba malam Ibrahim ya Muhammadu da tallafinka karau kulawa da ahbabu na ko'ina da tagomashinka salawatullahi alaika wa ala alika ya maulana wa habibana sayyidina Muhammadun Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Venus on the mix.